shi ai ma'azu gwarzo ne tun a tuntuni. Dama jinin sarauta a sarauta take, kun san jini na zaki dan zaki yake. Sarki ma'azu gwarzo ne shi muka rike to, ashe ma'azu gwarzo ne tun a tuntuni. Kai mai waka kada kanta ai baka faɗi, sai ma'azu sarki na kaya ma ba daɗi. Shi ai gwani ne kowa ma yana faɗi, yara kuma ya mai ta zancen nan naku indiya. Sai ma'azu sarki na kaya ma ba daɗi, shi ai gwani ne kowa ma yana faɗi. Zancen da kuka yau kowa ma ya sani, sarki ma'azu gwarzo ne tun a tuntuni. Na faɗa a yanzu na kara gare ku ne tuni. Dama ko ya haɗi ai da kamar zare yake, ice da mai kama ya kabauta a sassake. Sarki ma'azu a gaya mashi akan rike, dide ka bani sauti waka ta in sake. Sarki ma'azu ni ma ai shi ɗana rike, adalcinsa ko ina idan yadda yake. Kai ta kare daidai baba ma'azu ka wuce, kai ne jarumi gwarzo na mun gace. Sarki ma'azu mai zance kamar bugun ice, ku shigo a fadar sarki yau nike faɗi. Gaisuwa da zamu mika abun mama na faɗi, hajiya zara ma'azu umar nike kira. Uwar gida ta sarki ke ce fa ba daɗi, kyautar ki ta shigo mun shaida muna faɗi. Matan gari fa kowa ke ɗai suke faɗi. Sannan na gaida matar sarki ba kirkira, hajiya wefe yau ni ke ce nike kira. Da gaisuwa muka zo muke mamaki jiya, ki zamo gogin shi ki fakin tsaya. Hajiya wefe a kaya make ake faɗi, mai waka kalakanta baya ka tuna, mantuwa da kai can baya ai baka shina. Ka manta wanda shi ne jiko a tafiya, wai shin dawa nan manta a tafiyar. Ka manta da kakan sarkin kaya mane, Alhaji Umar Ginshiki fagun shi ne, shi ma fadigo ne a ciki na tafiyar. Gasuwa ga yo gare shi hakan za ya kyautu ne, da wasu su ne na ce yara koko na gama. A kalakanta kai fakadiya, akwai jigo manya ne a tafiya, biyan da suka ce haka take ka sani. To fa kamar dawa kenan guna tuni, kamar irin su Alhaji Mamman Tukur na ce, Umar gare mu shi jigo ne a tafiyar. Baban sarkin kaya mane kowa ya sani. Yara na ku kara faɗin wasu injiya, kamar irin su Alhaji Salihu wankace, Umar gwanin mu shi ma ya zama sankace. Baba abun sarkin kaya ma mun sani, tudin babanni ne gun sarki ɗai kawai. Mai waka ɗan da ya gaji, su ma sun yi mulki a ciki da agaji, sun yi mulki a tsari san baburan gaji. Da wasu su a ciki wai shin ko dai na gama. Kai mai waka kada kanta abun ka mai tuni, akwai yamma da waki na kaya maka sani. Alhaji Suleiman Umar gwanin mu ne, sannan da wake din yara na tuni, akwai irin su yare maka ya maka sani. Alhaji Abuzi ki kowa ya sani, shi ayyari man kaya mane fa ka sani. Dawa fa kenan saura fa in sani, mai waka ka zo tambura fa mu buga. Akwai Sanato Sadiq Umar mun ce, sanaton Kwaranos ne kowa ya sani. Sannan akwai Bafei so da mun kace, Hajiya Mamu ita ma tana na mun faɗi, Hajiya Kulle ita ma tana na mun faɗi. Dan ne a gurin sarki ne kowa ya sani. Sarki yana da yaya a gare ni kuituni, ka sani fatilar sarki da yayansa, irin su Alhaji Habu MT na ce, ko mai giyar ciyaman ɗan gaya mane, mai mulki da adalci
adalci kowa ya sani. Yara na fashi kenan ku ce mi in wuce, a'a mai waka sam karka wuce, to mu je a fara can ma za mu je mu yi zance. Akwai na tare da sarki ai baka sani, kamar irin su wafa da wake nan ku faɗi, kamar irin su Alhaji Baba Kaya Mane, wazirin sarki ne kowa ai fa ya sani. Akwai irin su Alhaji Salihu Yalwa ne, Sadaunan Kaya Mane kowa ai ya sani. Sannan Alhaji Shehu Gunni Zanasa, magajin garin Kaya Mane a mun sani. Tafi dan Kaya Mashi ma ai yana fanan, Alhaji Nuruddin ambasado mun ce, Allah ya kara nisan kwana da ɗaukaka. Sannan na sanya Alhaji Umar Shiro na ce, ɗan masanin Kaya Mane ai kowa ya sani. Durmin Kaya Mashi ma ai dai yana fanan, Alhaji Abdurrahman mun sani. Durmin Kaya Mane kowa shi ma ya sani. Sari Usman Tete shi nake kira, sakatare na sarki ne ai fa mun sani. Malam Ibrahim yau shi muke kira, assistant sakatare ne fa mun sani. Alhaji Yakub Muhammad Bukar mun ce, shi ne walin ɗin Kaya mun sani. Wannan fa su ne manya ai na tafiyar, jigo shika-shikai kenan dai a tafiyar. Ai ko mota ka nema su ne suke kira, a gare ka za su baka samsam ba kirkira. Ai ga gaisuwa da zan so a gare shi kun mika, yara na ku da sarkin Hausa wannan. To sannun ka ne sarkin Hausawan Karyama, kai ne fari gon Hausawa a Karyama. Sannun ka gaisuwa kai ma mun kai ma. To alhamdulillahi nan ne fa zan tsaya sai wata rana mai waka ni nike faɗi. Alhamdulillahi amin summa amin, Allah ya samu dace.